yana kuna domin kin haɗa kai da magautana. In na biyo hanya su yi zumuɗina. Ƙauna ta bi jini da jikina. Katanga. Dan kin ga haka kike sa na rana. Katanga. Hakan zai ja dariyar makiyana. Katanga. Ƙaunar ki da soyayyar ki suna sokana. Amma gashi da hannun ki kike zubu da katanga. Katanga, katangar ƙauna, katanga. Ba ina nufin yi maka katanga ba ne manuniya da kai ta yi izina. Izina na yi nuni da kai sanina. Ki nake so da ina haji tausayina. Karkato, Na mato cito. zaki. Izina ta zane zan yi nunin ra'ayi da nake yayi. Ni kike yin rayi tunda kin hau dausayi sai ki tsumayi. Mai tsumayi ya gaji. Mu je mu magana da Allah. Ga wannan da ya tsaya nan mai magana a nan. Ya akai? A'a Nasir kar mi haka da kai. Me faru? Kada fa kai amfani da wannan damar kamar da nan part din gaba ɗaya kamar da shi lojin. Gaskiya ban ji daɗin wannan maganar da kai ba. To ai gaskiya ce sanin kanka ne kaf cikin abokan mu akwai ataka kamar ka ne? Ba ma wannan ba. Ka san yanayin biki. Ɗazu na ga wasu bakin fuska a cikin mu suna ta zirga-zirga a cikin mutane kuma na ga ka gaisa da mutum ɗaya. Allah da kaza. Ce maka akai na san shi? Ko na san daga inda yake? A'a baka gaya min haka ba. So amma yace ka mu'amalance shi da yace ka gaisa da shi sai naga kamar kuna da wata alaka da shi. Gaskiya ban ji daɗin abin da kai mun. To shikenan naji Allah ya baka hakuri. Da Allah ba ni kuma kullum gurin nan ina son zan shiga dan. Wai tsaya wai me haka ne wai? Kar ka manta fa ni ne kwangilan gidan nan gaba ɗaya. Kuma ban gama ba. Dan Allah ka daina mun irin wannan. Ina gama na baka mu kullum. Sannan dan kwangila. Wai ina azizan nan take ne? Haba Alhaji, amma ka san yarinyar nan idan ciwon ta ya tashi sai ta samu bacci tukun ake samun kanta ko? Da ita da ciwon kan sun ci ubansu, za ta fito ko kuma sai na zo na mammake ta. Kaji ko? Kaji irin matsalar naka kenan Alhaji, kullun daukan bangare daya ba tare da kai bincike ba. Ki fita daga ido na a rufe. Banda iskancin yarinya ta zo ta tafi gidan biki, ta zo tana ta ƙarya da cewa ba ta da lafiya. Kaga Alhaji, daidai ruwa daidai tsaki, shi din ai ƙarya ya mata ya ce yana Lagos ko? Sai kuma gashi yanzu da yake neman ta da sheri ya baro hotel din da yake sheke hayansa, ya taho zungui kai kuma kana goya masa baya. Alhaji bari ka jin gaya maka wannan kara ba zan taɓa ɗaukan wannan cin kashin ba. Wallahi ina ji ina gani ba za a kunshe min ya a gida a ɗauko cuta a shafa mata ba. Good girl. Kin yi kokari fiye da tunanina.
Da walakin gora a miya, bari ta gama wayar mu ji da uban wa take yin waya. A'a, ƙawata ki dai ba a hankali dan na lura yarinyar nan babbar yarinya ce. Dan ba mamaki da su Dr. Nawas ta yi karatu. To ai koma da babansa ta yi karatu ni ba shine damuwa ta ba, babban buri na in ga na tozarta ta kafin a watsi daga taron bikin nan. Ke, kin ga fa bata nan. Perfect. Ki fito nan bakin GRA din, ga nan akan hanya yanzu zo dauke ki. Okay. Zahare sakata zubu da katanga manuniya ta